albarka. Abinda zamu kera a wannan makon shine dan karamin gas cooker zamu kera a wannan makon da gwangwanin mantina nan da kuka gani a hannuna. Da farko zamu fafe shi kamar haka, sannan mu samu bayro mu ciro ainihin roban shi din nan na ciki. Sai mu yanka shi kamar haka, sai mu samu lighter mu bude kan shi kamar haka, sai mu sa super glue. Bayan nan sai mu kawo roban bayro din mu sa, sai mu maida kan lighter mu mayar kamar haka. Sai mu dauko ainihin gwangwanin mu da muka fafe mu huda shi kamar haka, sai mu sa lighter a jiki. Zan sa mai glue ya kama da ainihin gwangwanin, sai mu samu wani kuma gwangwani na daban mu fafe kasan shi ma mu fasa shi kamar haka. Sai mu samu ainihin alluran sirinji mu sassa su guda 3 kamar haka yanda kuka ga ina sa a cikin rami. Zan sa mai super glue ta nan gurin saboda ba mu so ainihin gas din ainihin lighter ya riga fita, sai sama zan kara mai da glue kamar haka yanda kuka ga ina ainihin kara mashi. Ana so ba so iska ya fita ta ko ina, wato yana nufin gas din ba so ya fita ta ko ina, don haka zaka sa mai glue ya kama da kyau. Sai mu kifa shi kamar haka mu kulle. Shi ma nan zan sa mai glue saboda kada ainihin gas din ya samu hanya da zai riga fita. Bayan mun kulle shi da kyau kamar haka, za mu samu wani gwangwani sai mu fafe shi ma kamar haka. Sai dai bayan da muka fafe wancan za mu fafe wannan ba. Za mu cire mai shape ne kamar haka yanda kuka ga ina cire shape din nan. Idan bidiyon mu na wannan mako yana burge ka, ka kamanta ka danna mana subscribe, sannan kuma ka ba mu like a bidiyon idan ka gama kallo. Sai mu ainihin cire mai shape kamar haka. Bayan mun cire mai shape, za mu ainihin kuma yanka gwangwanin, jikin gwangwanin kenan nake nufi. Za mu cire ainihin fale-fale kamar haka yanda kuka ga ina cirewa. Sannan sai mu ainihin nada shi kamar haka yanda nake nada shi nan. Bayan mun nada shi, za mu ainihin yanka kan shi kamar haka, saboda muna so mu samar da ainihin ramin da za mu soka shi akan wancan ainihin shape din da muka cire ne. Kamar dai haka yanda kuka na yanka shi nan. Sai mu fasa ainihin kan kamar haka yanda kuka ina fasa shi nan. Yanzu nan za mu maida ainihin wannan mu sa a ciki, sai su kama da juna. Bara mu yi amfani da gum bane a gurin, saboda wutan da yake tashi a wurin kai narka gum din. Sannan za mu yanka ainihin gwangwani kuma kamar haka, za mu yanka shi da tsawo kamar haka na gani. Shi ma mu huda shi. Sannan za mu mai rami kuma 3 kamar haka. Bayan nan sai mu ɗauko kan nan da mu gama, sai mu ainihin saka shi kamar haka. Sannan za mu lankwasa ta cikin nan saboda ainihin su manne da juna gabaki daya. Kamar yadda na gaya muku, ba za mu sa gum ta wurin ba kai ya narke. Bayan nan za mu ɗauko shi mu sa shi a ainihin kan wancan aikin da muka fara kamar haka yadda kuka ga ina sa shi nan. Za mu dan same su fabric a nan da kama. Mun gama ainihin wato gas cooker namu kenan. Bari mu sa mashi wuta mu gani. Wow! Yanda za ka kera ainihin dan karamin gas cooker ka kenan. Za ka yi sa tukunyanka a sama ka dafa abin da za ka dafa. Ana muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako. Ka kamata ka danna subscribe, sannan kuma ka ba mu like. Bidiyon mu na wannan makon ya burge ka, sai na ga ku a mako na gaba.